inda sun sha ilimin tarkace daga adam duka da iliminsa aiki tuzi ilimin sunaye ne an gaba shi siyafa saboda wannan ilimin an gaba shi hari da zan wakilin Allah amma anan duniya fa ranar kiyama mai ita sai rasulullahi assalamu alaikum ya rasulullahi dan sayyidi yaqub musu abu mamaki Allah ya ce mun bashi kan sarrafa na barki sai ga shi ya zo sarki ya aure matan sarki ilimin da ya zo kofa da sahaba assalamu alaikum ya rasulullahi sayyidi dawud masani akin sarki sarkin da kan sai Allah ya bashi da gaske dan sai ya samu sarauta har shugabanci yake wa zai kasashen sani ya buɗe babuwa shi da musulmai ya sai ilimin da kan zai a sabani sai ya ji sai roƙi da gayi ya bashi da sarauta kan lokaci kauye bilkis ita daga dauta aka sai rasulullah ba wani wallahi a duniya shi girma Allah ya ce kun bashi lillahi la ilma yi shi har kusa sun rika mai girma ta shi kan kodo bai zama a rasulullah shi ma annabi isa ya san dukkan al'aura har da ma yi koyi da gaza da fara malamin sa guda ne Allah an yi kabira dukkanin ilimin na kudin abdullah isa ya samu ƙarin malamin ulama'u darajar iliminsa an fito shi sama'u to a ƙarshe saukowa zai yi ga sama'u da yi abuci muridan ba hanzula sai rasulullahi sai rasulullahi sai muhammadu ɗaya kwata-kwata waɗannan malamai guda shida adamu ya san ilimin tarkace-tarkace Allah ya karrama shi mala'iku suka mai sujuda Yusuf ya san ilimin fasarar mafarki talaka ilimi ne yana bawa gidan sarki Allah ya tura sarki ya sa shi ya zama sarki kuma ya aure matar sarki kuma ya zauna gidan sarki Dawudu sanadiyyar ilimin shi na kira kirkire-kirkire na karafuna Allah ya ba shi sarauta al'umma Sulaimanu saboda ilimin shi na sanin maganganun dabbobi da judaye ya san duk abin da tsuntsaye ke magana Allah ya ba shi sarauta duk duniya Hadiru saboda ilimin shi na mallakanni ilimin ma'arifa ba a san ko ilimin shi dai rashi Allah ya girmama shi Musa annabin shi annabi na lokacin shi ya zama almajirin shi annabi Isa saboda ilimin sanin alkaura da ya yi Allah ya taimake shi an kawo mai hari za a kashe shi Allah ya ɗauke shi ya mai masu sama shi kuma oga kwata-kwata mai gidansu tututa Allah ya ba shi ilimin shari'a su sauran da ilimin su kaɗai ke da shi kuma su kaɗai ya amfana shi kuma ilimin mai gidanku ya amfani mutanen farko ya amfani mutanen na biyu aiki na biyu har yanzu ilimin na taɓa buga an kasa kai iyakar shi kowa ya zama malami dalilin annabi Muhammadu aka ba shi ilimin shari'a to shi kuma wata karramawa Allah ya yi mai tashi ta fi ƙarfin sarauta tashi ta fi ƙarfin wasu annabawa su ma almajirai
shi su kadai tashi ta ta karfin doron ƙasar duniya aka ce a bari ya rasu da layi kai da aka sakamako sai lahira sai da kowa ke ina za a nafsi ta kai na nake ranar su annabi Muhammadu zai fito